Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Uwa masu kallo da sauraron mu a cikin wannan tasha mai albarka Africa TV, ina mun sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da zuwa wannan yammaci na Ramadan, yammacin mai daraja, lokacin da Allah ke son sa Allah ke karɓar addu'a musamman na mai azumi idan ya azumi. Don haka lokaci ne mai tsada, lokaci ne mai falala, lokaci ne mai daraja. Allah ta'ala ya sa mu dace da darajoji da matsayi da ke cikin wannan. Muna magana akan kwanaki 10 na ƙarshe, kwanakin da suka fi kowane daraja a wajen Allah ta'ala, wanda muka yi magana akan Lailatul Qadr. Mutum ya shiga wannan kwanaki da niyoyi guda biyu. Niyya ta farko cewa tunani guda biyu. Tunani na farko cewa an kusa kai gangara. Don haka lokacin da aka kai gangara, kamar yadda Ibn Jauzi yake cewa da kuma Ibn Rajab, cewa lokacin ne mutum idan ana tsere na doki aka ce ga an kawo gangara an kusa kaiwa manufa inda aka target, to za ga lokacin kowa zai ƙara ƙaimi domin ya kasance shi ne first. To ka shiga da wannan tunani, ba lokacin za ka ji komai ya yaushi ba ne kana neman ka tafi down, a lokacin da za ka ƙara caji domin kana gana an kusa kai gangara inda ya kamata a ribatu. Kun ga duk tseren da mutum ya yi, idan ana cikin tseren dawakai ko na gudu, me ake kula da ƙarshe shine ƙarshen shi, al'amalu bil khawatim. Ƙarshe me ka samu, kai ne first ko kai ne second ko kai ne third ko kuma na nawa ka zo. Idan mutum ya sare an kusa kaiwa ya zauna, ba a kirga shi cikin abubuwan da suka gabata, duk wannan gudun da ya yi bai ba, duk da cewa Allah ta'ala shi wallahi masal ala ba zai watsa ayyukan mutum ba da yi a baya, amma dai alama cewa Allah ta'ala ya karbi na baya shine ka dage ka kyautata karshen ka. Innamal a'malu bil khawatim. Karshe shine abin da za a kula da shi. To don haka dagewa ka shiga da tunanin cewa an kusa kai ganga, sannan kuma ka shiga da tunanin cewa la Allah shine Ramadan naka na karshe, ba za ka sake dawowa kai wani Ramadan daban da wannan. So kenan dage wadda za ka yi da jajirce wadda za ka yi ta bambanta da wato wanda yake tunanin cewa yana nan zaune duniya ko da yaushe. Kai kana ganin cewa la'alla ka yi bai kenan ba ka samu duk abin da za ka yi. Taskar nan da Allah ta'ala ya baka makullin ta ka shiga, to in ka shiga la'alla ba za a sake buɗe maka taskar nan ba. Don haka ɗibi duk wani abu na alkhairi, duk wani guzuri da za ka iya ɗauka, to ka ɗiba a yanzu domin baka san yaushe za ka sake dawowa ko kuma za ka sake dawowa ba. Don haka wannan tunani guda biyu ya kamata a ce mutum ya shiga da shi a cikin kwanaki 10 na ƙarshe, cewa an kusa kai ganga kuma al'amalu bil khawatim. Sannan kuma na biyu, kana tunanin cewa la'alla ba za ka sake dawowa a cikin wani Ramadan ba. Don haka idan kai wannan tunanin bi idhnillah zai ƙara baka ƙaimi, zai ƙara baka ƙwarin gwiwa, zai ƙara baka daman ka jajirce, ka ɗaura ɗamara sosai domin ka ga cewa an yi da kai kana cikin sahun waɗanda suka isa daga farko suka kai ganga. Wannan kuma ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya shar'anta mana itikafi domin tsinkewa daga komai sai ambaton Allah. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance na itikafin kwana 10 na ƙarshe. Da ya yi kwana 10 na tsakiya, daga baya aka faɗa mai Lailatul Qadr tana can gaba kwana 10 ƙarshe, sai ya dinga yin azumin itikafin kwana 10 na ƙarshe har Allah ta'ala ya karɓi rayuwar shi. Saboda muhimmancin shi, akwai shekarar da bai yi ba, ya jinkirta sai bayan wato Shawwal ya rama wannan itikafi. So don haka itikafi ba komai yasa ake yin shi ba, saboda wannan manufan cewa mutum yanzu ya ƙara tattara aniyar shi, ya tattara duk tunanin shi yadda zai fa'idantu da ƙarshen kwanakan nan, wanda za mu yi magana akan itikafi insha Allah a darasi na gaba. Allah nake roƙo ya datar da mu, ya sanya mu cikin bayan shi wa'inda ya mu dacewa a cikin wannan wata, wa'inda ya ba alkhairan shi, wa'inda kuma ya karɓi ayyukansu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sha lafiya. So